Soyayya ce na yau dace, da na yau kuka yau ya kare. Soyayya ce na yau dace, masoyi bar kuka ni zan share. Komai yayi mafari zai yi ƙarshe, wanda yake da jari zai sana'a ashe, wanda ya shuka hakuri riba zai fashe. Ni na jaraba yanzu ku duba, ni na ci riba kunci ya kare. Mai imani dole za a jaraba shi, har kai sai hakuri a sanda zai ga sakamakon shi. Misali gani nan zan mai maka gurbe shi, zan sa kai murna kar kai kuna, da kai zan zauna hawaye in share. Gani a duniya sabuwar